ba salama nan, ba salamu da alaikum nan. Akwai matau da asar. Jarkaniyar ka boka. Na gode. Jarkaniyar ka boka. Na gode. Uban baban ka boka. Mun gode. Boka. Menene ke tafi da ke? Boka wani matsala ne kani babba. Menene matsalan ki? Wai jiya ne mafarki. Duka ɗaki na ana ruwa. Amma iya ɗaki na ake. Iya ɗaki na kadai. Ya daki ki? Iya ɗaki na ne duka. Duka duniya nan gaba ki dai ya daki ki nan yi. Duka duniya iya ɗaki na ne. Akwai matsala. Sai ge bai rabe. Na da kwana biyu za a yi ambaliya. Ruwan maliya ne kuma iya dakin ki ne kawai zai. Gidan na boka? Correct, kuma ya gidan ki ne zai. Yanzu boka ba dan wani abu da za a dan yi? Akwai yanda za yi, za ki bada naira 30,000. Za mu je mu aiki jaki da ya je kasan Switzerland. Ya kawo mana maganin da za a yi miki. To boka bari in bayar. Ba matsala. Bari in bayar. Ba matsala. Yake dan gidan maman iyamu. Ga wannan boka. To ba matsala. Ga wannan boka. Ba matsala. Bara a je majanu. Sai gobe. Kaniyar ka boka. Na gode. Kaniyar ka boka. Na gode. To boka bari mu yi abin nan. Otoro mo baba pramade tro. Ori Dario, ori Mamario, ori Bruke. Sai ge bai rabe. Ekre tropo. Dam. Boka shakumdu. Boka shakumdu. Nasi kurkula miki albarka. Ce dama Nasi kurkula miki albarka. gajiya nake boka. Me ke tafe da ke? Ce dama wani mafarki ne nake so a fassara mun shi. Dan abun al'ajibi ne a mafarkin nan. Ko na san ne na zo gurin ka kamar an fassara mun ne yasa ce wannan shakundum ko zan to. Mafarkin ki ta fasuru. Ni na san yayi. Mun fassara miki ta. Ce jiya da daddare ina bacci ina cikin bacci mai daɗi. Na kai duniyar bakwai ma a baccin na. Correct. Sai ne mafarki tinkiya ta muke su. Ina zo a fassara mu. Congratulations. Godiya nake boka. Thank you. Na taya ki murna. Nan da kwana uku. Za ki wari Ashwariya. Wace Ashwariyas? Ashwariya na India. Kai wannan kasar India? Correct. Ashwariya ne. Wannan akuya da kika je miki kiss ba akuya bane. Kiss ne Ashwariya ne. Musishadi karogi. Gaskiya na yi farin ciki sosai da wannan jin labarin. Ba ki da matsala, ki kawo bun sadaka. Bence menene ya dawo da ku kuma kani? Ba mun gama settling case bane. Kin ga baiwa Allah. Ni na ara miki kuɗi, na rako ki kuma gurin boka. Domin zumun kin ce an kwashe miki kuɗi. Na gaya miki ina da wani mahaukacin katon boka. Kuma muka je gurin shi kuɗin ki za su dawo. Na ɗauki 2,000 na ara miki. Shiru hanyar da kuɗi ba su dawo ba. Kaga barka jiwa kake da suna boka kake ko dan tsido ko dan shakirkyau. Ko ka sa kundum. Sa kundum to na kunduma uwa ka tsiya. Barka ji aikin da ka bamu ko in ce alƙawarin da ka mana dubbe ba. Mu ne kin kunduma ma uwa mu balai. An kunduma maka. Aikin ka bai ba. Maman ya ba mu ubanka. Da yake wannan ya zurma mu a cikin rami na mahaukata. Na dauki kudin nan bashi ashe wai shi bogan nan matuci ne. Matuci ne kudi bai dawo kuma naka sai ka ba mu kudin mu. Ba mu kai ko dan tsi da kake sai ka ba da wannan kudi. Kin ga maganin ki ne ba kare sai ba ne ba ki ga muna murza magani bane. Da ka tawo ka kawai ka dauko kudin mu ka ba mu ba ma san wani maganganun yarbancin ka na can nawo. A saya. Yanzu muna hada magani ne wannan kunnen mutane ne muna murza su da magani. Bai gama busewa ba nan da sakan guda daya. Ka je ka dawo nan da sakon guda daya. Sai ge bere. Wallahi ƙarya kake sai ka ba da kuɗin nan ga maka gaskiya. Ƙarya kake yi. Kai. Al Olong kun ba mai da kai dankala wurin nan ba dan iska muke kai kuma zan mai da ki agwagwa wurin nan. Ku tashi ku uban wane ne ya sai ku zo wurin mu muka kira ki. Ba mu kuɗin mu. Ki bari kawai za ka kawo miki magani. Kawai ka ba mu kuɗin mu. To an kan iya shi da ruya sinye ba za a bada kuɗin ba kun yi abin da za ku yi don. Za mu si ban mu nan wurin gaba ki mu. Yake dan gidan maman iyamu. Mu ciwon mu a nan gurin. Wallahi baka isa ba. Ha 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 ha!